Mimiko One TV duniyar nishadi. Sarki wai har yanzu Musa mai sana'a bai biya jakin nan ba? Kwarai kuwa. To ka kwantar da hankalinka zan yi magana da shi. Musa mai sana'a ka biya jakin sarkin nan da ka sace tun watanni 2 da suka gabata. Ban gane ba. Sannan ka ba shi hakuri akan abun da ya faru ba zai sake faruwa ba. In kuma ba haka ba fa. Kana nufin ba za ka biya jakin ba? Kwarai kuwa. To ka ba shi hakuri akan abun da ya faru. In kuma ba haka ba fa. Hakurin ma ba za ka bayar ba. Kana nufin ba za ka bayar ba? Kwarai kuwa. Oh, haka ka ce? To ka ba shi hakuri akan abun da ya faru. Rashin kunya za ka yi min? Oh, haka ka ce? Dan duniya ne ni ai. Musa mai sana'a haka ka ce kai dan duniya ne ko? Haka nake. To ni ma barin nuna ma ni dan duniya ne. Idan kai min rashin kunya zan zuba ma da haƙora. Haka ce? Haka ka ce ko? Kuma haka za a ganni kuma haka za a kyale ni. Zan yi maganin ka. Ka ce kai dan duniya ne ko? What are you running?